آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم. بسم الله الرحمن الرحيم. wannan yace assalamu alaikum malami sunana Abdul Aziz, shin akwai zuga da yawa ko babu? Ai ba kai ne Aziz din ba, Allah ne. Ce akai bawan Aziz, Allah aka zuga anan ba kai ba, aka ramaka kai Abdu sunanka, da haka anan ba a ma zuga ka ba ko kaɗan, amma kaskanta ka ne ga Allah, wanda dama kuma ka kaskanta ga Allah sai ka samu daraja kuma. Da haka Abdullahi, Abdurrahman, Abdurrahim, Abdul Aziz, duk sunan da ya tabbata sunan Allah ne, za a iya sa Abdu a bayansa a sa maka. Abdul Musawwir, Abdul Gaffar, Abdul Samad, Abdul Ra'uf, Abdul Rahim, Abdul Salam, Abdul Mu'min, Abdul Muhaimin, Abdul Aziz, Abdul Gaffar, duk gashi nan. Abdul Wahab da sauransu. Wannan ba Aziz din ba kai ne mai izzat ba. Walillahi al-izzatu wali rasulil mu'minin. Malam ka ce Bunyamin sunan Yahuda ne, to nawaye da shi ne dama haka ne mana, ba ni nace ba, kai to me kace? Na Yahuda ne mana, suwa Yahuda ne ba su ne banu Isra'ila ƴaƴan annabi haka ba Yaqub? To ai waɗannan da Allah ta'ala ya ce, annabi Yusuf ya ce inni ra'aytu ahada ashara kawkaba wash-shamsa wal-qamara ra'aytuhum li sajidin. Wannan 11 ai sunan ɗaya kawai aka gaya mana alqur'ani shine Yusuf. Ragowan su 11 na ba a faɗi sunansa alqur'ani ba, sannan ba a faɗi sunansa hadisi ba. A cikin littattafan Yahudawa su suka ce ga sunan, ba mu muka ce sunan su kenan ba, Allah ne ya ce, saboda sunan bai da wani mahimmanci da Allah ya gaya mana su, kamar yadda ya faɗi wasu annabawan da sunan su. Amma Allah bai faɗi sunan ko ɗaya daga cikin su ba, su Yahudawa ne suka ce ga sunayensu. To wannan magana ta Yahudawa gaskiya ce ko ba gaskiya ba ce, shine mahallin niza. Haka sunan nasu yake ko ba haka sunan su yake ba? to ne ce kuma yace malam menene fassara wannan ayar alaikum anfusakum, kowa ya ta kansa. la yadurrukum man dalla idza tadaitu, dama haka ayar ta ce wanda ya bata ba zai, in ka tsaya kai akan daidai batacce ba zai batar da kai ba zai cutar da kai batansa ba, sai dai ka ci gaba da masa wa'azi. shi yasa sayyidina Abubakar ya fassara wannan aya da cewa lalle ku umarni da kyakkyawa ko ku yi hani da mummuna, ko idan bala'i ya zo kuma ya haɗa haku. Duk ranar da al'umma ta daina umarni da kyakkyawa ta daina hani da mummuna, to ta halaka. Don za a yi jama'ar da za su taso ba su san mummuna ba, za a yi jama'ar da ba san kyakkyawa ba. Ko ba a aiki da wa'azi sai mun faɗa, saboda shi sanin ma tsira ne, don ba kama sanin ba babba illa ce, ko balle sanin ma yana ƙaruwa, sannan fahimta tana ƙaruwa, kuma al'adu da maguzanci da shirka ana ƙara gane ta, ana gudunta. Kawai abin da ake so a ƙara yawan karatun da yawan faɗakarwar da hanyoyin da za a ƙara isar da saƙon. Sai ga duk karatun da kake kama an yayi yawa, majalisoci sun yawa, hudubin juma'a wani baya ji, ba ma ya zuwa inda za a yi. Yace malam ina da ɗan uwa yana yin harkar ball, shine yake ɗaukar nauyin, zan ɗauki nauyinsa ya fita ƙasar waje domin an fi samun kuɗi a can. In an cimma gaci, to ni ma ina da percentage na, to malam ya halatta na sa kuɗi na ko na taimake shi, Allah ya saka da alheri. Ita harkar bal ba za ka taimaka mutum ya yi bal ɗin ba, amma ya ƙware a bal ɗin ko ba yadda za ka yi da shi, saboda malamai sun mai da ita sana'a. Akwai malaman da suka ce ba yadda za ka soki mutum don yana bal yana tara kuɗi, don ba saɓo yake ba.
in dai za a kiyaye ita kanta bal din ba kanta aka yi hukunci ba, abubuwan da suka kewaye ta ne su ne suke zama sabo, kamar da kowane sana'a ma sabo zai iya kewaye ta ko sallah, lokacin sallah ya tsaya a yi sallah ko azumi an a lokacin tafiya ne, a lokacin zaman gida wajibi ya azumi, lokacin tafiya ne ko wannan dama ana iya sauke azumi a mazhaba ibn hazm. Sannan na uku gajeren wando da cinya take fitowa, shi ma cinyar akwai sabanin al'aura ce babba ko karama, kai al'aura ce ma ko ba al'aura bace. Ibn hazm ma an ka ba yan bal fatawa da ibn hazm ma cinya ma ba al'aura bace, domin sayyidina Usman ya ga cinyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace wannan hadisi ya nuna da a ce babban al'aura ce da ya kamata lalle sai a rufe ta, da Annabi ba zai bar sayyidina Usman ya ga cinyarsa ba. Daka shi a tasa akwai al'aura mugallaza, ita al'auran hawa uku ce, akwai manya-manyan su ne duwawu da gaba, waɗannan su ne zama wajibi a rufe su. Sai kuma al'aura ta biyu shine abin nan ya wuce ya zo gwiwa, wando ya zo gwiwa, nan kuma ya wuce cibiya. Sai mutum ya ɗaura zani ya rufe gwiwa zuwa nan, to a musulunci bai tsirara ba. To sannan zai sallah kuma sai wani abu ya hau kan kafaɗarsa sai ya rufe kafaɗarsa, shikenan ya cika. Don za ka je garin da ba sa wando ba sa riga, kaka je wa'azi ka ce ka kafiran banza ku da zani kuke sallah. To in ka je nan sai ka duba a halari abin da ya ce maka game da al'auran namiji, wa auratin rajuli ma bayna surrati ila rukubati, al'auran namiji daga cibiya in ya daura zani akan cibiyarsa nan bata fito ba kuma ya daura zuwa gwiwa, to shikenan ya rufe al'aura bai tsirara ba. Da in ka je garin da zani ake daurawa za ka yi wa'azi sai ka koma a halari, kakka je ka ce kaga mutsiyatan banza kafiran banza ba sa wando da riga. To ka duba me al'aura, a wajen ta'arifin al'aura za ka fitar. To waɗannan abubuwan irin su, to mu'amala da kafirai kuma da ƙaunarsu wannan ba sai a bal ba, a ko ina ana samu. Wani a siyasa ma sai ya mutu akan kafirin, wani a kasuwanci, wani a alaka, wani a mai gida. So da haka duk saban da suka kewaye bal din zaka ga cewa akwai su a cikin wasu abubuwan ma. So da haka malamai har yanzu ban gafa tawa karara ba, da wani malami ya fito yace ita kankanta, ka san mu muna yara abin da yasa muka kyamaci bal, muka yaki bal, muka guji bal, an ce mana kan dan annabi ake bugawa. Kaji inda rigima ta taso, mu ko ba wanda zai buga kan dan annabi mu yadda da shi. Da iyayenmu ba sa so mu je filin bal, sai suka ce abin da ya faru tarihin bal. Kafirai wata karo ce wata zo ta yi rawa a gaban wani sarki, ya sha giya ibugu, sai ce da me za a saka miki, sai ta ce da kan annabi Zakariya baban annabi Yahaya. Yana bigen ya ce wa sojoji ku tafi ku ciro kan Yahaya a kawo mata. Aka je Yahaya yana wa'azi, abin nan Zakariya yana wa'azi, aka tare shi, aka kashe shi, aka filla kan, aka sako a kwano, aka kawo karuwan nan. Shine ta dinga buga shi, sai ta gara, sai a garo mata, sai ta gara, sai a garo mata. Suka ce to kun ji din me yin bal ainihin wato kan annabi yake buga. To aka dole mu daina kuwa, ya za mu yadda mu buga kan annabi. Aka ce mana na biyu kuma lokacin da aka kashe sayyidina Husaini alayhi salatu wassalam, a lokacin abin nan shi ma sai aka yi bal da kansa. To kaji abin da ya sa muka guji bal, muka kyamace ta. Amma da muka yi ta karanta tafan malamai mu ji to wannan tarihin da aka bamu ya sa muka dinga la'anta yan bal da gudunsu, akwai shi a musulunci haka ne? Sai muka ta duba littattafai har yanzu dai ka zan ku abinda baka kai kansa kuɗi sai rayuwarka ta kusa fita, ana gudu ana gumi. Ka gani wani yana ganin shi cewa dan bal haram yake ci, shi kuma anan ya zo awo ya girgije kwana, ya girgiza mudin. To dan bal sai ya ci halak, kai nan da kake nan zaune a kasuwa kana tsinewa dan bal, ka girgiza mudu sai ka shiga wailul mudaffifina, shi kuma dan bal ka rasa ayar da zaka saka shi a ciki. Ka gani duk abin da ba zai hana ka sallah ba zai hana ka tauhidi ba. Kuma yanzu wani abin da yan bal suke wallahi masu arzikin ma ba sa yi waɗanda suka samu. Akwai wani dan bal da ya je garin su ya gina katafaren masallaci, katafare ya yi masallaci, ya naɗa wani liman ahlus sunna, sai kawai mutane suka ce ba za a yi sallah a masallacin ba, wai dan bal ne ya gina shi. Kuma dan siyasa zai je ya sato kuɗi fa
ya zo ya gina masallaci har a bikin budewa har ga yaci sarki da gwamna da waya bude, amma wani ya ji ya sha wahala a rana, ya sha wahala, ya ci bal ɗinsa, ya zo an bashi kuɗi ya yi masallaci, sai a ce wa masallacin haram ne. To da ina da wani nasi? Haka kawai ake haram? Kawai mutum zai bal ga ya masa abin da zai kiyaye, ka kula da lokaci, ka kula da addininka, ka kula da kaza, ka kula da kaza, ka kula da kaza, iya abin da zaka iya kiyayewa ka kiyaye. Mu ma din yanzu ba komai muka iya kiyayewa ba, kiyaye abin da zaka kiyaye shikenan, je ya bal ɗinsa. In ya samu kuɗi ya zo ya masallaci, akwai wani irin masu kiɗa da waƙan nan, to sai je Ingila an gayyace shi kiɗa, da ya je sai ya siyo irin babban injin nan guda biyu, to ya zo masallaci sai ji an ce loudspeaker abin nan mai wannan injin ya sunansa amplifier ya lalace, shi kuma ya zo sallaran juma'a ya ji ana neman taimako za a sai amplifier, shi wannan dan kiɗan yana da shi a gida, sai je ɗauko sabo kar ya ce gashi ya ba masallaci. To ya za a yi? Ya kamata in an zo malam ya ce to jama'a muna godiya ga wani ɗan kiɗa da rawa da ya kawo taimako, ko bai kamata a faɗa ba? To shi ne liman ya faɗa, ya ce alhamdulillah kuɗin da aka yi ta tarawa wajen wata kaza sun ƙi taruwa, an samu wani ya kawo gudunmawa. Malam mutane suka yi ta faɗa, don me za a faɗi sunansa, don me ma za a karɓa? Ya ce a ba laifi, ku siyo sabo a mayan masa. Ku siyo ko musulmi ne, wannan abin da kuke ga yana yi sabo ne, ko aje duba nasa saban. Shi ma ai man nasiha, kamar yadda kowa yake laifi yake man nasiha, shi ma musulmi ne, yana sallah yana komai, ko idan yana kaɗe-kaɗensa da rairaye sai aje ai man nasiha. A ce ya kamata ka canza, shi ne a wuta nan zafafawan sai gabata da wani amfani. Ka gani? To irin waɗannan abubuwa tuni ne ta nazari da fatoyin malamai na Saudiya. To yanzu su ma bal ɗin ta ci har gida yanzu. Yanzu akwai wani, idan kana da ɗan bal, ni wannan ne zan shiga rauda, zan gaya muku wannan don kusan amfanin da bal ta yi a ƙasar inda bal ta yi mu amfani. Rauda fa zan shiga, ina cikin abin da annabi sallallahu alaihi wasallam cikin masallacin annabi zan shiga rauda, dan sandan da yake tsaye a gurin sai neman larabci, min ayin, nace min Nigeria, yace ta'arif Ahmad Musa, nace na'am a'rifuhu wa nahnu fi nafsi alwilaya, fi nafsi shari nafsi alwilaya. Ma sha Allah, tafaddal. Nace kai wataƙila da ce masa nai, ma ta'arifu ni ana malan daura, ce ma huwa malan daura, ma arifu malan daura, tafi ayya yalla barra harra. Kaga bai tambaye waye malan daura, waye malan Ja'far, waye Dr. Sani, waye Dr. Bashir ba. A gani wataƙila da na ce ai malan daura ce zai hayya barra hayya harrik ya kore ni. Amma da ya tambaye ni wanda ya fi sani, wanda ya fi shahara, wanda girmama bal kuma shekara wajen 7 da taɓa wucewa, wani ya taɓa tambaya ta shi kuma akan Rashidi yake, shi kuma waya yake sayawa. Min ayin nace Najeriya, masha Allah, lugatukal arabiya jayyida, nace alhamdulillah. Ta'arif Rashid yaqin, nace a'rifu Rashid yaqin huwa akhika. To Allah kana nan kana tsine wa dan bal, sai ka ji a bude masa Ka'aba ya shiga, wallahi ba bude ma ba. Ka gani? To ya zaka yi? So zaka kawai ka gyara abin da zaka gyara, amma kai tafata wadda ba ta da amfani. Ko baka da nasi, zafafa wadda ba zai amfani ba. Ƙara ku jawo su zo su cika nan gurin yan bal din. Yanzu wani wallahi an ka bashi wani sako ya faɗa guda ɗaya sai ya tasiri fiye da wanda za ku yi shekara kaza kuna wa'azi. Yanzu wani lokacin da aka zo za a yi magana akan masu shan kwaya, an ba mu wata takarda haka, sai aka kawo min hoton wanda suka yi, an kawo na dan bal, aka ce kuma a nemo wani ustaz shi ma yi, wani dan wasa Hausa shi ma yi, wani dan kaza shi ma yi. To ya aka har hada, suka ce wani ba zai daina ba sai ya ganka kai haka ka ce ba kyau, wani ba zai daina ba sai ya ga dan bal yayi haka ya ce ba kyau, wani ba zai daina ba sai ya ga dan wasa haka ya ce yayi kyau. Duk
wa'azin da za ka yi shi ɗan wasan Hausa na maganarsa ta fi masa a gurinka. Ka ce Allah ka shiryi ka ƙarfafa musulunci da wane da wane da wane da wane su shigo su wa addini hidima. Maimakon kai ta tsine musu kana la'anta su kana zagin su wanda bai da wani amfani. La tu'in alaihi shaitan. To wannan shine abin da ya kamata mu gane. To Allah ya samu dace. Tambayoyin na ga sai dai ba su sai mako mai zuwa insha Allah. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta